Liverpool za ta sai dan wasa wato Doucouré, sannan kuma Manchester United za ta dauki aron dan wasa Cucurella. Liverpool za ta dauki dan wasan Crystal Palace ɗin dan kasar Mali wato Cheikh Doucouré mai shekaru 23 kan kuɗi fan miliyan 70. Manchester United ta tuntubi Chelsea akan yiwuwar ɗaukar aron ɗan wasan nan na baya wato Mike Cucurella mai shekaru 26. Ɗan ƙwallon Liverpool ɗin kuma ɗan ƙasar Masar wato Mohamed Salah ya shaida wa ƙungiyar cewa yana so ya koma Al Ittihad da ƙasar Saudiya. Dan bayan Arsenal din nan kuma dan kasar Scotland wato Kieran Tierney mai shekaru 26 ya je Spain domin kammala koma kungiyar kwallon gaba ta Real Sociedad a matsayin aro. Dan kasar England nan wato Conor Gallagher zai watsi da batun koma kungiyar kwallon gaba ta Tottenham domin ya kwaci gurbi a Chelsea da zai buga yadda ya kamata. Ajax wata ta tattauna da kungiyar kwallon kafa ta Atalanta kan batun sayan dan kwallon nan nata na tawagar Argentina wato Thiago Almada mai shekaru 22. Chelsea na harin daukan dan bayan da na Bayer Leverkusen na kasar New Zealand wato Jeremy Frimpong. Barcelona ta amince da yarjejeniyar fan miliyan 23.2 wajen sayar da kasan Kamaru wato Carlos Baleba. Ita kuwa Luton na duba yiwuwar ɗaukar ɗan ƙwallon Newcastle ɗin nan wato Isaac Hendon mai shekaru 28. Mai tsaron bayan Spaniya wato Ivan Fresneda ya shirya tsaf domin koma kungiyar kwallon kafa ta Sporting Lisbon da kungiyar kwallon kafa ta Real Valladolid wanda ake alakanta shi da zai koma kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ko kuma da Newcastle.